Mubarak Musa on the beat. Ni maganar abba na kowa a Kano. Abba na kowa Ku a faɗa Kano. abba na kowa a Kano. Abba na kowa a Kano. Abba na mata da maza kowa ya amsa kira. Wallahi dole ɗauki mataki. Fi sabilillahi daga mutum ya ce yana son yana ƙaunar mutum sai a zo a ce wai za a tsare shi a gari. Wallahi tallahi in dai na fito duk wanda muka irin wannan da shi wallahi sai na ɗau mataki. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kina ina ne ke ma na zo ina ta sallama kin yi shiru ciki. Ki fito mana. Laure. Ya ina ta sallama ke ma kuma na shigo cikin gida kin shiga ciki kin yi shiru fi sabilillahi. Haba. Ki bari kin ji raina ne a ɓace. Ka yi raina ne a ɓace. Da komun tabarma. Da komun tabarma maza. Ai ba zan ɗauki irin wannan abu ba wallahi tallahi. Fi sabilillahi. Haba. Kin fuda gyara i sauri. Haba. Wato laura abin da yake faruwa yau na fita waje na je majalisa wai mutane da an gani sai a ringa gudu sai ka ce an ga wani mara hankali fi sabilillahi ni na ce ina son mutumin nan ina ƙaunar shi sannan kuma babban abin da ya sanya nake son mutumin nan kin ga na farko dama shi babban mutum na biyu gashi a tafiyar kwankwasiya shine kan gaba idan kika ji irin hidimar da ya ma kwankwasiya wallahi tallahi ke da kanki ko da ke ba mai na baki labari ba yana ma baki labari ba kin sani to mutane yanzu haushin da ake ji na ce ni sai na je na ga bawan Allah nan sai na je na gan shi kuma mun zauna da shi sannan kuma na girmama shi akan abin da yake yi a kwakwasiya fi sabilillahi to daga yanzu ni ina ga mataki zan dauka ke baki san wanda nake magana akan shi ba duk wannan bawan Allah in dai kana tafiya a kwankwasiya ko kuma a duniyar kanewa baki ɗaya babu wanda bai san shi idan kika ji ana abba na abba to shine abba na abba al-mustafa kenan to ya za ki san shi ke yan wayan nan mata zamani ba rike ake ba da an kawo miki sai ki je ki saida yau ki ce a dashe to ya za ki ji fi sabilillahi masu adawa da wannan al'amari Allah zai zama Yanzu shi ke ne kwantar da hankali bara je kawo ruwa mai sanyi ka sanya. wallahi tallahi mutane ba iya mutane dan adam sai hakuri Allah ya mana maganin yan bakin ciki wallahi tallahi yawwa yanzu in na sha ruwan nan yanzu in na sha ruwan nan yawwa kin ga yanzu majalisa zan tashi kuma idan na tafi gaskiya ina gaba nan da sai na kai ƙarfi me za a girka a gidan nan yawwa kin san na fi son garo amma manja za ki sa da manja ta fi daɗi kin san me ulsa baya cin garo da yaji da yawa da mai farin mai yawwa zan je majalisa insha Allah zuwa karfe 4 zan dawo zan je mutanen nan dole duk ma yanda zamu yi da su sai mun yi in bai mun hasada akan wannan abu wallahi tallahi na ga miki kuma insha Allah abba na abba ku tare da ke zamu yi wallahi tallahi tare da ke zamu yi Allah ya sa Allah ya gida sai ka dawo Allah ya tsare. to madalla da Allah a gama garo nan fuka mun dawo To insha Allah kafin ka dawo man Allah ya dawo. yawwa to sai na dawo karfe 4 zan dawo To shikenan Allah da kanta zaka dawo ma sai ka tarar da abincin. An riga da an gama amma sai ka dawo Allah ya tsare. Yanzu wannan mutum abban abba idan ka samu kujin kai shi an riga da mun kai. Wannan abu ai shi ne mutane da bakin ciki. Allah ya tsare. Wai ina mutumin da ya kwana biyu. Waiwa ba zama mana a ba gyara dan wala yana can yana ta zirga wai shi wai dole sai ya ga abba na abba kai haka ake baka taba ganin mutum baka ce wai dole ka gan shi
To saboda menene? Awaran Allah mutum yana iya bakin kokarin shi kowa da ra'ayin shi bana kuma shi ya bi ra'ayin shi bana. Wallahi tike in bashin kai ne kai maganar nan dacin na baje ka. To kamar ya ka baje ni kamar ya ka baje ni. Mutum aka ga ayin shi mana. Ba gani ba. Dama shi nan ya to Ba zama. Ba zama. Ba zama. Je kuna majalisar. Ba zama ya labarin mai gida ne. Wato mai labarin mai gida insha Allah saboda jiya na haɗu da wani bawan Allah ana ce mai Alhaji. Kana ji na? To da muka haɗu da shi sai ce mai insha Allah zai kai wajen mutum. Insha Allah ya tabbatar mun zai kai wajen mai gida. Amma abin da nake so da kai saboda na fuskanci akwai yan bakin ciki. Gaskiya akwai yan bakin ciki waɗanda in Allah da sai mun tashi sai kansu. In Allah ya da sai mun tashi yawwa sai mun tashi sai kansu kuma ka san menene? Bari ma dai sai mun ban majalisa zan gaya zan baka labari da akwai munafiki. Bari ka ji. Magana wajen ba zama. To wasu ai munafika. Wasu ai munafika. Ko yake nufi da munafiki? Mai ya fice mai baka. Yake nufi kuma munaficin ne to suwaye ba ku bane ba me kuke faɗi kafin yanzu. Sun yi maganganu. Sun yi maganganu. Tun Kafin kafin ne ba a faɗa a gurin. Sai ba zama magana muka yi. Ba wani magana. Ba maganar da ban faɗa ba a gaban shi. Abin da nake so da kai ba munafunci na ce ba. munafici su nake munafikai da To munafici ne munafici ne ba zama. munafici me ai mun gaskiya ku faɗa munafici ne muka yi. Ku nake. Kuna mun Munafici ne muka yi. kuna mun bakin cikin Ba ɗaukaka ka taɓa ganin mutum da mun haɗa. Ai gaskiya muka yi. kuna mun gaskiya kuma su waɗannan dama da kaga wannan ba kuke ce mai ma ni dama ban yarda da shi Yahuza bai da cikin gudun ɗan hijira ya fito gaskiya ne cikin gudun ɗan hijira ya fito rabu da su ko mu